rijal hayya rijal hayya rijal hayya rijal hayya rijal zakzaki. Me yasa aka kungiyantar ko aka bangarantar ko aka mazhabantar da da'awar Sheikh Zakzaky? Abin ya samo asali ne tun daga jami'ar university wato ABU, inda malam ya fara da'awarsa kuma ya samu mabiya a lokacin sosai, wayanda aka yi musu suna da Muslim Brothers. Tun lokacin malam da'awarsa shine a zo a yi musulunci, a ɗabbaka musulunci, a aikata musulunci, ya kasance komai na rayuwarmu addinin musulunci. Dalili kenan da ya sanya su mabiyan wannan tafiya ɗin bayan fara da'awar Sheikh Ibrahim Yakub al-Zakzaky suke kiran kansu ko kuma ake kiransu da Muslim Brothers. To amma me ya sanya ko kuma ta yaya abin ya rikide ya koma shi'anci a Najeriya? Dalili shine 'yan tawayen da aka fara samu a wancan lokacin a bisa zargin da suke yi wa shehin malamin wato Sheikh Ibrahim Yakub al-Zakzaky kan cewa asali ba musulunci yake kira a zo a yi ba, yana kira ne a zo a yi shi'anci. Dalilinsu guda ɗaya shine bibiyan abin da ya faru a ƙasar Iran na revolution da aka yi a wannan lokacin wanda Imam Khomeini ya samar. A wannan lokacin kuma shehin malamin ba yana da'awa zuwa a zo a yi shi'a bane ba, yana da'awa zuwa ga a zo a yi musulunci, amma a ƙarƙashin hakan shi ya zaɓa wa kansa mazhaba a cikin mazhabobin da muke da su tsakanin ahlus sunna da kuma shi'a. Ai ba zai yi addininsa a yanzu ba tare da yana da mazhaba ba, sai ya zaɓi mazhabar da yake ganin ita ce mafita, ita ce kuma za ta fishe shi a rayuwa, wato ita ce shi'anci, ya ɗauka yana aiki da ita. Daga wannan lokacin sai 'yan tawaye suka fara jifansa da cewa shi'anci yake yi ta zagin masu haɓɓa. Dalilin da ya sa da yawa daga cikin mabiyansa a wannan lokacin sun bar wannan tafiya. Wasu ma sun koma zaginsa, wasu sun ce ya ci amana, maganganu kala-kala. To amma shin da gasken ne Sheikh Ibrahim Yakub al-Zakzaky ya ci amanar su? Ko kusa har yanzu malam akan wannan turbar yake. Shi'anci wannan mazhabarsa ne, amma ba zuwa ga ita yake kira ba. Kuma matsayin shi na dan shi'a, dama kana tsammanin ya dauko kayan sunna ne ya yafa a jikinsa? A matsayinsa na dan shi'a a cikin mazhabobi, kana tsammanin ya dauko a bayar ko rawanin ko kuma ilimin ahlus sunna ne ya rinka tutiya da shi? A'a, zai yi tutiya ne da me? Da na mazhabar da yake bi a cikin musulunci. Wannan dalilin ya sanya za ku ga rawaninsa irin na shi'awa ne, haka a bayar da yake sawa, haka dukkan shigarsa baya shiga wacce take kama da ta wahabiyawa. A matsayinsa na wanda yake da mai nasa aƙidar, kamar yadda kai ma da kake izala, idan da za ka shigo a yi wannan tafiyar da kai, za ka sa ɗangilallen wandonka kuma za ka riƙe hannunka yayin da kake sallah. Duka wannan ba zai zama aibu ba. Kuma kamar yadda za ta kasance ne ko da a ce kai ne kake jagorantar wannan tafiya, sai ya kasance aƙidar ka sunna ce, to kaga ai ba za ka ɗauko kayan 'yan shi'a kaya ba. Duk da kana kira ne a zo a yi musulunci, kuma kana nufin har da ɗan shi'a ya zo a taro a tsaida shari'ar musulunci, hakan ba zai sanya ka siffantu da siffa ta 'yan shi'a ba, amma za ka siffantu da siffa ta mutlaƙin musulmi. Hakan dai Sheikh Ibrahim Yakub al-Zakzaky wajen ganin ya kira al'umma, duk da shi dan shi'a ne, kuma ya bayyana wa mutane cewa ba shi'ancin ne
yake so ko yake da'awa a zo a yi ba. A zo a tabbatar da shari'ar musulunci, a ce musulunci ne za a yi a matsayinmu na musulmai. To Qur'ani shine wato littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ya ce mai hukunci da shi, kamar yadda ya zo a cikin ayoyi mabambanta cewa duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ba, to hakika wa'innan wanda bai yi hukuncin ba, kuma wa'inda ba su yi hukuncin ba azzalimai ne, munafukai ne, macuta ne, mugaye ne. Daga zarar mutum ya zama azzalimi a wajen Allah, ko na ce a idan Allah, menene tsammaninka abin da zai faru da shi bayan ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala? Shin wuta zai shiga ko ko aljanna? Da dufa wannan shine abin da Sheikh Zakzaky yake so mu fahimta, mu kuma gane, mu kuma aikata. Amma har ila yau za ka samu ba a daina ɓangarantar da wannan da'awar ba, duk da ya faɗi a wurare mabambanta da dama cewa musulunci yake so a zo a yi, kuma a ɗabbaka shari'ar musulunci ga kowane ɗan adam, ko kuma in ce kowane musulmi mai ikirarin musulunci. Idan kun ci gaba da bibiyan za mu zo mu dinga warware muku, ko kuma mu kawo muku tambayoyin da amawa suka fi ma wannan tafiyar, sannan kuma mu warware amsoshin tambayoyinsu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.